To dai abin da ya faru da jarumin masana'antar Kannywood Fati Washa a iya cewa makaddari ne, sannan kuma a iya cewa akan so ya zama izina ga sauran jaruman masana'antar Kannywood masu tashe yanzu, wanda suka ga abin da ya faru da Fati Washan zai iya zame musu izina, za kuma su iya kau da kai su gani cewa rashin gogewar Fati Washa ne yasa wannan abin ya faru da ita. Wasu kuma zai iya zame musu izina su ce ba za su yi kokari su fada cikin wannan tarko ba. Kamar dai da aka sani, Fati Washa jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda kuma tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da za a iya sawa guda biyar, ma'ana top 4 na cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. Fati Washa ta kasance ma a yanzu haka Malam Aminu Saira ita ya cika gurbin Nafisa Abdullahi da ita, wanda kuma ana ganin Nafisa Abdullahi ta gawurta ta kai wani matsayi, wanda kuma da ta watsar da shi, shi ma ya watsar da ita. Fati Washa ta kai matsayin da za a iya cike gurbin Nafisa da ita, to kaga ta kai wani matsayi kenan, wanda kuma ana ganin cewa Fati Washa wannan abin da ya faru da ita tsakaninta da wannan jarumi Nuhu Abdullahi, wanda kuma idan ya zame mata alkhairi a iya cewa sakayya ce wani abin zai iya biyo baya, ma'ana ba wani abu ya fada masa mara daɗi ba, sai dai ita kuma alkhairi ya same ta. Akasin haka abin da duk da dai wasu da dama da cikin jarumai suna ganin kamar cewa yin soyayya da jarumi ko kuma yin soyayya da wani darakta wata hikima ce da za ta sa ka dinga fitowa a cikin fina-finai, wanda Fati Washan ta yi soyayya da shi Nuhu Abdullahi na tsawon lokaci, wanda kuma aka yi tunanin cewa lalle Nafisa Abdullahi ma tamkar shi za ta aura ko kuma zai aure ta, amma daga baya aka ga yayi aurensa ya kuma manta ma da sashin Fati Washa. A bangaren taimakayya da ake yi a masana'antar Kannywood, idan jarumi ya kai wani matsayi yakan waiwayo ya taimakawa wanda yake ƙasa da shi. A Nuhu Abdullahi dai yanzu haka a cikin federal yake, a iya cewa yana cikin bila gidan shugaban ƙasa, a nan ake presidency da shi, wanda kuma Nuhu Abdullahi zai iya waiwayowa ya taimaki Kannywood ba a Nuhu kaɗai ba, ma'ana ba ma jaruman masana'antar Kannywood ba, ya kai matsayin da zai iya taimaka harkar ita kanta. A matsayin mutane guda uku da suka kai wani matsayi, za mu kawo muku ma bayani akan abin da suka kai da Nuhu da Rahama Sadau da shi Nuhu Abdullahi, wanda Fati Washa dai ya zama izina a gare ta yin soyayya da Nuhu Abdullahi da kuma irin watsi da yi da ita, ba wai haɗin faɗa ba. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, za mu gawo muku ma abubuwan guda uku da suka faru da sauran waɗancan abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood da sauran wasu labaran. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.